Ka dai ga kwanan nan irin wahalar da muka sha da kafafen yaɗa labarai har daga Amnesty International sai da aka rubuto mana takarda cewa muna wulakanta mata a Hizba. Saboda haka an tura wa ƙasar Faransa, an tura Majalisar Ɗinkin Duniya. Wanda zai tura abin sai ya bugo min waya daga wata ƙasa ya ce ga rahoton da aka rubuto daga ƙasar ku ana cewa kun hana mutane su sakata su wala. Muka ce ba mu hana kowa ya sakata wala ba, mun hana wulakanta addini ne da karya doka. Wallahi ya ce min ya canza rahoton yanzu ya rubuta musu cewa Hizba doka ce ta kafa ta, kuma Hizba ba ta da kurkuku, ba ta da ɗan sanda, ba ta ɗaura kowa. In ta kama mutum kotu take kai shi, duk wanda ka gani a kurkuku alkali ne ya ɗaure shi, ba Hizba ba. Hizba dokar da ka karya za ta kama ta je ta karanta wa alkali wane ya karya doka kaza. Ita kuma hukuma in ta gamsu da hujjojin Hizba sai ta kai mutum kurkuku, in ba ta gamsu ba sai ta sake shi. So da ya canza rahoton ya ce komai is in order, ya rubuta musu. Kaga amfanin kafafen yada labarai kenan. Kuma ta Sunna TV ya sanni shi mutumin da yake aiki da Amnesty International din, shi ne shugabansu na nan West Africa baki da yace yana ganin program ɗin a Sunna TV. So da ya ji an faɗi wannan sai ya nemi waya ta ya bugo domin ya tabbatar da abin da ake faɗa, kuma ne masa bayani ya gamsu da bayanin. To kaga wannan kadai an tunkuɗe wa musulunci abubuwa da dama, kuma an jawo alkhairi. Saboda haka sanata muna roƙon Allah ya jikan iyayenka, ya musu rahama. Wannan aiki da kai Allah ya karɓa, Allah ya sa maka albarka, Allah ya sa alkhairi. Muna godiya ga Allah, kuma muna ƙara maka alkhairi.